kana ji ko abokina ne wannan budurwar shi ce ya rena yanayinta ne ta mai kaɗan kuma ta mai black da ya na ce mai kai kana halba mutum ya sama kuma kana mai da namiji ya zama mace kai ba abin da ba kai magic dai a takaice dai ka kawo mun kwasto sai na ce mu kawo shi ya maida mai ita kamar Hadiza gaban ita wannan nan so yake ta mahi Hadiza gaban so ta ƙara wannan ta mahi Hadiza gaban a wannan ai ba matsala ba abin da ake so kenan yawwa kawai dai mu in zamu yi magic din mu muna so saboda wani zubin kan mu je abin ya karkace da kanka kuma sannan yau din sai an yi hakuri saboda network din magic din namu ne akwai matsala yau ba network sosai amma za mu je ran kalle ni mu ga kai an samu matsala wannan me hada gemu kai an samu matsala ba irin wannan ba ai wallahi na samu matsala da network din nawa ne to a sake wannan bai yi ba gaskiya wannan gardin bai Allah ni zan gani kai inna lillahi ya aka yi ne mai gida surkununun wace ce ka mai da mu garbi gara ma wancan wanda ya wuce wallahi ina sai dai fa ku yi hakuri yana baby yana baby ku ji in ne magic dina ka samu kai ka tabbata fatsa mutum ta wallahi na zai dawo ba zan taba ƙara mai da shi komai saboda in ne magic bai ba a kai na zan je aba gardi wayo gardi abinda za a yi kana ji yanzu ba da ba wata mahita wannan ga maka su kununu bai bada to bari mu hada ka da ita to ai ka kasa mai da ku zo da ita ta kuce ku zo ku tafi da ita a dai haka muka zo ma da ita wa yawa mun ban ma shi yawa ai ku je